bayan an zo an gama an kama Lawal Turabin ya zo ya yi bayani malam, ya baje ilimi da dalilai da littafai a cikin minti 5 ya yi bayanai masu gamsarwa. Sai daga baya aka samu wani daga cikinsu, wani zindiki fasiki mai ruwan mahaukata, sai ya koma gidan rediyo sai ya ce mu duk abin da aka faɗan nan ba mai da shi ba, duka bai kure mu ba kuma bai gamsar da mu ba. Sai ya ce kuma in duk malaman duniya za su haɗu ba za su iya gamsar da mu akan abin da malam Lawal ya faɗa cewa ba kuskure ba ne. Tunzu mutumin da ya riga ya gamsar da ran shi, kaga kafin a yi zama mai suka ce a zo a yi zama za su gure shi su, wallahi da an zo zaman nan malawan sai an kashe shi, ai sai an yanke mishi abin da aka yanke ma Abdul Jabbari, ba haka suka ce ba? Na'am. To me ya faru? Aka zo aka yi zama, kowa kawai sai ya ga zama a kwalban talabijin ko kuma a lamban a wayan hannunka ga zama can ana yi, aka danna wa mallawai duk abin da ya faɗa, ka ce kaza ka ce kaza ka ce kaza, duka na faɗa. Yanzu muna son dalili, ya dauka ya ta miƙo littafi ya bude malam kaza cikin littafi kaza kaza kaza, sai ya karanta hadisi, sai ya bayanin magabata ga kaza, sai ya ajiye a gibi, ba ni wani har gyara sai da ya musu wallahi. Ma'ana an tambaye ka abu guda 4 ko 5 sai ya bada amsa guda 10, kaga ai ka amsa har da gyara ko? Na'am. To sunna kenan ai. Da ya zo yi wannan bayanin kaf, mu mun yi tsammani a wannan gurin su yi kamar yadda muka faɗa a wannan rana da aka yi magana kafin a yi zama, yadda Ubangiji ya ba kaito mana labarin annabi Musa da Fir'auna. Mai Ubangiji ya ce da waɗannan bokayen suka ga aikin Allah, sun gama duk abin da suka yi, sai suka ga wani abu nan annabi Musa ya zo da shi, ba wanda zai iya wannan abin wallahi sai wanda ke da taimakon Allah kuma sai annabin Allah. Sai Allah ya ce mini fa waqa as-saharatu sajidi, sai suka faɗi suka yi sujada suka ce mene? Amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai. To mu abin da muka yi tsammani Malam yana gama wannan jawaban, wayannan mutanen gaba daya dama na sunna su sun san abin dama haka yake wanda suke gaddaman abin tun anan shuran tukunna su ce to mun ji abin da ka faɗa kuma mun yi imani kuma mun gode da biya mana karatu, tsakani da Allah mu ba mun san karatun ba, amma muna godiya Allah ya ƙara hasken makaranta kuma karatu ya fito fes. Abin da muka yi tsammani a wurin su kenan, amma ka san shedan da girman kai da sama mutane girman kai, duk da haka sun tashi su ba su yaba ba kuma ba su kushe ba. Sai ga wannan gigitaccen mai kama da mahaukata sai ga shi a gidan rediyon Freedom. Mu ba mu gamsu ba, wannan abin da bai gamsar da kowa ba. Sai kuma ya faɗi jahilcin shi da abin da ke damun shi a zuciyarsa. Sai ya ce in jin malaman duniya za su haɗu, ya ce ba za su iya gamsar da mu kan cewa abin da Malam Turani ba kuskure ba ne ba. To daƙiƙi da me ake gamsar da mutane wai? Ba da dalili ba ne? To ba ka da shi, an zo kuma an biya maka dalili, me ya kamata ka yi? Allah ya sa abba gida duk ya daure su, duk wanda bai yadda ba. To ga gaskiya an kama kuma ku zo kuna hayaniya. To shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa dama halin su ne wa iza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'riduna, irin wancan din kaga sai ya yadda ya kauda kai kaman bai san abin da aka faɗa ba. Duk littafan ga su akan kwari da kurmi, in ka je zaka sayo naka kuma zaka bude ka ga karatun a ciki. Me ya kamata kawai sai ka mika wuya ka yadda. Yasa tun farko da mun ce wannan zaman alkhairi ne ga sunna. Kullun sai an samu baki suna ta shiga sunna jama'a, kullun wallahi. Wasu musulunta ma suke kai tsaye su shigo sunna. In ce ko gashi an samu ɗaya daga cikin mawakan su wanda suke wakan shirka, gashi yanzu ya zama ahlus sunna. Ya zo yanzu sai warware musu dauri yake a kasuwa malam, yana ta bayani abinda mu muke sakayawa, in yazo shi bude aikin yake yi. To dama shi dan gari ne, ya riga ya san garin fes, da su ake barna ake tsari. Wallahi kuma jama'a a rayuwa ma ka roki Allah ya baka wata irin zuciya. Wata irin ce wannan zuciyar, shine zuciyar da take amsan gaskiya duk sanda ta jita. Zuciyar da ba ta selecting a wurin wa za ta amshi gaskiya. Inna ma kawai abinda zuciyar take jira gaskiyan ya fito, ba tare da kallon a bakin waye ba, me matsayin shi, me aqidarsa, daga wani bangare ya fito, a gaskiya ce ka rike ta kawai.
Allah ya taimake mu